da talakan da ya zaɓe su sun bar shi cikin yunwa, ba shi da kima, ba shi da daraja, ko na magani baya samu. Hatta gadon su asibiti idan ka kwanta sai ka biya su, kai hatta katin ganin likitan su da suka saka sai ka biya katin. Babu wani abin da ake maka na wanda zai amfane ka. Wannan wace irin gwamnati ce? Kuma waɗanne irin masu mulki ne? Ai ko tsuntsuwa tana jin tausayin ƴan uwanta, ko dabba suna jin tausayin ƴan uwansu, amma ga ɗan adam mai kan ɗan adam ko mai hankalin dabbobi ko ma fiye da hankalin dabba wadda take azabtar da mutane ba ta tausayi. Mushkilar mu a cikin mu da yawa, ƴan kaɗan ne suka mallake komai, kuma ƴan kaɗan ne suke tasarrufi a cikin dukiyar al'umma. Sannan wasu mutane su ne mafiya rinjaye, ba sa iya mallakar komai, kuma ana kallon su kamar ba su canci komai ba, kuma wai dole sai sun ce sami'ina wa ata'ana a cikin irin wannan mulki da ake na zalunci. Mushkilar mu shine waɗanda suke mulkin mu sun je sun ɗauko tsarin tattalin arziki na ƙasashen waje, wanda yake sa mawadaci ya zamanto yana ci ya ƙoshi ya fal har ya mutu, har ma ya zamanto ya haɗa ƙiba, ya yi mai, ya ƙoshi tatil. Sannan a gefe guda fakiri kuma yana mutuwa da bakin ciki, talaka yana rayuwa da bakin ciki, yana mutuwa da bakin ciki saboda rinjayarsa da fin karfinsa da akai, da kuma dora masa talaucin karfi da akai. Wannan tsari ne bataccen tsarin da yake cika zuciyar fakirai da gaba da waɗanda suke shugabanci, ba zai kawo tausayi ba. Kuma tsari ne wanda yake tunkuɗa talaka zuwa ga tsaurin kai, ba zai yi biyayya ba. Kuma tsari ne wanda yake neman ya tada faura a cikin ƙasa, wadda ba a jin wani abu sai kaskanci da kaskantuwa waɗanda talakawa suke yi a cikin wannan rayuwa. Abu Zar yana cewa mamaki ga mutumin da bai samu abinci ba a gidansa, yace me zai hana shi ya fito cikin mutane da takwabinsa a zare, in ya ga bai abinci ya kwata, in bai bashi bai kai masa sara. Abu Zar yana cewa ban yin mamaki da irin wannan hali. Wannan haka gwamnatoci suke son su saka al'umma, da so da ubangidansu shugaban ƙasa haka suke son su saka al'umma cikin wannan hali. Ba waɗanda suke jin daɗi a cikin ƙasar sai su kaɗai suke walawa. Yaya fakiri zai yi a gaban wannan mushkila ta tsadar kaya, wanda take ƙona gurin da ya kwanta, kuma take ƙona jikinsa, take ƙona masa zuciya, kuma take masa barazana, yana kallon kamar lokacin ajalinsa yayi, ba shi da ikon tafiya a bayan ƙasa, ko ba shi da ikon da zai siya ma ɗansa ko matarsa ruwan wanka ma a cikin gida, ballantana a yi tsammanin shan madara ko cin abinci mai kyau ko wani abu mai kama da haka. Iyalansa sun fi ƙarfinsa. Waɗanda irin masu mulki ne haka? Yaya fakiri zai yi a gaban waɗanda bai samu makoma ba, bai da gidan kwanciya? Ɗaya daga cikinsu ba yi da ikon ya gini daga cikin talakawan ƙasa, ballantana a ce zai iya ko zai iya sayan fegi ko wani abu mai kama da haka. Yana rayuwa ne a cikin gidajen mutane na haya, wanda idan sun ga dama su kore shi saboda bai biya ba, domin babu kuɗin. Ya koma gefe, ba abin da yake tunani sai tunaninsa ne yake ƙara rudar da shi. In ya shiga wancan tunanin ya fita daga wancan kuma ya shiga wancan. Rayuwa haka ta dawo. Ya ku shugabanni, Allah yana kallon ku. Babu shakka yaya talaka zai yi, fakiri zai yi a gaban waɗannan? Mutum da rasit ɗin ruwa ma ya ishe shi kuɗin, sannan kuma wutar lantarki da zai biya, ya zai iya biya? Sannan man fetur ya za a yi ya iya abin nan? Waɗannan abubuwa da suka zo da gwamnatoci ko gwamnati ta saka su, ba su da tausayi, ko ba su san miskini ba, ko ba su san mai rauni ba, ba su san maraya ba, ba su san ma wani fakiri ba, su ba ruwan